Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashar Yusuf Boy TV sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau bari mu duba muku a cikin Kannywood da wanda jarumi za mu yi muku interview. Yauwa bari mu muku da Musa mai sana'a. Musa mai sana'a. Ya, ka san me nake so da kai? Waƙar soyayya nake so ka rera mu. Kamar yaya? Waƙar soyayya mana ta soyayya. Soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka ba masoyi. Kai gaskiya wannan ba ta yi ba. Me yasa? To kaga a kyale ma ta soyayya kawai yi mana akan rayuwar duniya. Ni fa wuya ta da duniya tana ɗauka tana ajewa. Kai Musa mai sana'a kawai kyale waƙan nan ba masu. In fita kenan. Wai gayyato ka dama. Kawai Musa mai sana'a je ka kawai. To ai shikenan tafi nono fari. Allah sa tafi koko fari ne ba nono ba. Dama zaman duniya ai na riga na yadda da mutuwa na san duk mai rai mamaci ne. Je ka mun ji Allah ya ba mu sa'a. Amin. Dan ba za mu yadda kai mana wannan shirman naka anan ba. Sai ai na. To kai kuma bosho na dawo kanka. Me yasa baka so ƴaƴanka su karatun boko sai dai noma? Mu haka muka tashi. Kai ko yaki da jahilcin nan da ake shiga kai ba za ka shiga ba? Au, tsaki kai? To yanzu tsaya ba ma wannan ba. Yanzu a ce kai alƙali ne a birni a kawo ni wajenka a matsayin mai laifi wannan irin hukunci za ka yi min kenan? Sha zan maka me ka tsike dar. Abu ne daga ni sai kai a kotun. Inda yake sabuwar reza. Ka ɗauki sabuwar reza to me za ta yi min tsorata ni za ta yi? Oh, hada aje mutum yana wayala. La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi. Kai Musa mai sana'a me yasa ake rigima da kai ne wai a wajen sallar gawa? Saboda kada a je a binne shi da hakkina ita fulayira ya riga ya zalunce ni. Zalunci kuma to kuɗi kake bin sa? Ba kuɗi nake bin sa ba. To me kake bin sa? Zalunta ta yi. Wani irin zalunci? Lokacin ina yaro. Kana yaro to me ya faru? Muna faɗa ni da wani. Kuna faɗa kai da wani to shi me ya ma kenan? Shine sai ya rike ni. Shine sai ya rike ta. To shi wancan yana ina kenan? Wancan kuma ya mare ni ya cije ni. Don haka ni ma kafin abin ne shi sai na gaggaure shi da mari sannan kuma in rama cizo na. Cizo kuma? To yanzu akan ka zan rama marin kome da cizo. Ni kuma to ni uban me nema? Kai da kake hakiki cewa na ciji gawa mana gawar mana. To ba za dai ka haƙura ba kenan. To shikenan ga ta nan mari. Allah ya ci kan musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Yusuf Abdullahi Haruna wanda kuka fi sani da Real Yusuf Boy. Ina mai sanar da ku sabon channel dina. Ku je ku shiga YouTube ku yi searching ku sa Yusuf Boy TV. Za ku ga ya fito ni kadai ne duk YouTube. Ku danna mun subscribe sannan ku danna alamar kararrawa sannan ku danna mun like sannan ku share idan bidiyon ya burge ku. Nagode sai an jima.